ce ka ce mala alaji ya ci kuɗi tsaya mana kai ko tsaya kai sun zauna wallahi tsaya kai don Allah ya malam kai subhanallah kai malam bai rubuta mana fita ka kai ka kusa malam bai rubuta malam bai rubuta kai malam mai rubutu tunda sai maka ban kwashe taurin ga na ci shi a ce ban kwashe kuɗi ga tunda sai malam mai rubutu ka taba ganin inda an ka tuwo ana caca daga aza da biyu da gudana ga hannuna ko aza shi bai ba waya ce mu waya ce kwashi kuɗi don dai na ci shi tun da sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kuna nuna na tsaye inda nake cikin caca na nake kira ki mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina kuke ku yanzu duk gaban gari an ka samu jihar Kebbi matasa kansu ya waye wajen bidan na kai ku dubbe muku ba yanzu ku tun da sai an kuna caca ba ku yi sallah azhar ba balai asar malam mai ita abincin mu kaka mancewa wani ci gaba na ana hodi wani ci gaba na muka samu to ni ba sai na samu ci gaba ku saurara ai jihar Kebbi akwai kungiya na wanda aka ce mu kungiyar sahihiyar rayuwa jagorar mu ce sahihiyar rayuwa mai kishin mu ce sahihiyar rayuwa farko tambura za da doka sahihiyar rayuwa kungiyar nan da girma wacce ta da kan mutane ce wadda ta rayu wurin ganin ta taimaka ma matasa sun dogara kansu ai kungiyar sahihiyar rayuwa kungiya ta wadda ka bukatar matasa domin ta ba su training su dogara kansu kungiyar sahihiyar rayuwa yau magana gada aka yi ba birnin Kebbi ba jihar Kebbi Allahu insha Allah saba matasa abubuwan da za su dogara kansu karance wata ba ta sama mai matasa sun 20,000 duk wanda ka sani na hudi a jihar Kebbi ya san game da kungiyar sahihiyar rayuwa kungiyar sahihiyar rayuwa kungiya ta wadda adda haɗin gwiwa da kamfanonuka masu yawa kungiyar sahihiyar rayuwa tana koya ma mata kayan shahe-shahe kayan yadda aka yi abinci yadda ake yin sarka yadda ake yin mayuka waɗanda ha kashe kudaje kai kungiyar sahihiyar rayuwa yanzu hakan ga tana da katafaren shago wanda ta koya ma matasa ɗinkuna kai ba hadan ɗaya ba yau in ga kace kana son kungiyar sahihiyar rayuwa ta zama maka kashin baya domin a baka aron kuɗi daga naira 100,000 har naira miliyan 10 ƙungiyar sahihiyar rayuwa tana da damar da za ta yi maka wannan abinda ɗaya take bukata tana bukatar kai training domin a tabbatar da cewa lalle kuɗin ga ƴan ka baka su ba fa tashi su to kai ma mai rubutu ban kace ma hanzari ba wannan ƙungiyar sahihiyar rayuwa ta yaya za a yi mu kai gare ta shin ƙungiyar sahihiyar rayuwa ai kungiyar sahihiyar rayuwa ko yaushe buɗe ciki ga duk matashin da ka san dogara ka ne don haka ga yanzu ku to mu te kafata kawo ku in kai ku sahihiyar rayuwa domin ku bawa ga caca a to malam mai rubutu wallahi za mu bi ku kai mu ku sahihiyar rayuwa to ko ku malam Abdullahi assalamu alaikum to dole ku kai mu ku sahihiyar rayuwa ya ma so aiki na ba